Darasi, Darasi, Darasi. Allah sarki duniya labari a karatun farko ɗan darasi mai tarihi. Ni a tunani na ilimi na zai zama jari. Na tsaro komai na zata zan kai labari. Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari. A cikin rayuwata dole sai an ɗauke darasi. Mai nema tashi sai danne naka. Rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani daga mai hakuri zai girba abin da ya shuka. A sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai ba nan ka. Tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina yin zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roƙe shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi. Ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ƴar uwar mace, rayuwar ku ta mace. Ki zama mai hankali ƴar uwa ta kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba ce ku ce. Mai da hankali wata ke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi bayan yaushe zaki. Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi. Ko a cikin siyasar mu ba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishi ne za mu ci za mu sha. Su burin su zaɓe zo ko a wannan akwai. Gwamnatin Najeriya ta kafa wannan hukuma ta NYSC a shekara ta 1973 a ƙarƙashin mulkin soja na Yakubu Gowon. Gwamnatin Najeriya ta ƙirƙiri wannan shiri na hidimar ƙasa wato NYSC don haɗa kan matasan Najeriya waɗanda suka gama jami'a domin gina ƙasa da kuma ci gabanta. Wannan shiri na hidimar ƙasa wato NYSC ya yi tasiri wajen haɓaka ci gaban ƙasa, wajen wanzar da zaman lafiya, haɗa kan yankunan ƙasa, samar da ayyukan dogaro da kai, da taimakawa wajen ciyar da ilimin karkara gaba da kuma inganta kiwon lafiya, haɗa da samar da ƙwararrun ma'aikata a guraren da suke buƙatar su, da kuma motsa jiki kamar atisaye da wasanni. Don samun ƙarin lafiyar jiki. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya.
Daga wannan waje labarinmu na darasi ya fara akan wasu samari guda 4. Darasi, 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 darasi. Wannan shine Kabiru ɗan mama, ana mishi inkiya da kebi. Mutum ne mai matuƙar son girma ga fushi. Wannan shine Marwan Mujahid, mutum ne mai barkwanci da kuma son jin daɗi ba tare da ya wahala ba. Wannan kyakkyawar budurwar sunanta Salma Abdulaziz. Tana da matuƙar tausayi da kunya. Burinta ta yi jarumtaka irin ta maza. Aikin banza 'yan wahala kawai. Wannan kuma shine Shehu Maliya. Ana mishi inkiya da Shehu Hutu saboda shakaɓe ne kuma ɗan gata ne a wajen baban shi. Babban ɗan kasuwan nan Alhaji Maliya. Wannan shine Sadiq Muhammad, mutum ne mai haƙuri da bin gaskiya a duk inda take. Ni ma dan bani buga mana. Ba ga miki na mata ne. Ai duk abin da namiji zai iya mace ma za ta iya. Okay, kin tabbata? To ka manta da ni soja ce? To, mu je zuwa. Sanda na gaya miki ba na mata bane, da kin bari ba za ki iya ba. Ba na mata bane, sanda na gaya miki ba za ki iya ba. Ba na mata bane. Ba na mata bane. Salma, sannan na faɗa miki, kar ki dinga biye maza idan sun yi abu kice ke ma zaki ba, ke ta mace ce fa. Saboda me? Naga dukan mu ɗaya ne, ko ka manta dukan mu sojoji ne. Menene namiji zai yi wanda mace ba za ta iya yin shi ba? Gashi nan, shi sa naga daga yin ki gashi nan kin je kin gurde kafanki. Zaka bani ruwan nan in sha maganin nan ne ko kuma zaka bar ni in ci gaba da jin zogin da yake damuna ne? Ga ruwa, in dai ruwa ne gashi.
To gashi kuma ina son mu je mu ci abinci kin cika cikin ki da ruwa. To hanyar ruwa daban ai na abinci daban. Kuma fa haka ne ba. To. To tashi mu tafi. Zan iya yi da kai. Ni yanzu ina gaya muku burina ya cika tunda na gama makaranta. Babban burina yanzu shine in samu aiki, so nake nayi kudi. Kana ji? In zama ina ɗaya daga cikin harshakan kai duniya ma ba Najeriya. Sai manyan motoci da ake ji da su a duniya. Irin su Bugatti, Ferrari. Ka dinga faɗan abin da zai yi mana. Ai ga gibirijiya ne. Karamin kwakwalwa ne da kai. Me ka sani ina ka je waye san ka? Sai irin mu waɗanda za mu yi kuɗi mu muka san me yake faruwa. Kai zan iya zama gwamna. Kai ina saka rai ma Salma kina ji? Ni ina ji a jikina zan iya zama shugaban ƙasa. Mutane suna ce min sai kai ina watsa kuɗi. Lokacin za ku dinga gani na a TV kuna ce Allah sarki ga kebi. Lai Kabiru ka ɗebo da zafi. Ina ma laifin ka zama malami ka koyar da al'umma kamar yadda kai ma aka koyar da kai. Koyarwa kuma? Yanzu ki dubi lecturer Comrade Malam Audu. Yanzu mutumin nan shekaransa nawa yana koyarwa. Ba shi da ko sisi da ƙyar ya mallaki wata tsohuwar sukuta. Wai ai na ga taimakon society ne haka. To, ni kuma inda muka raba gari da kai kenan. Saboda ni na kusan ni a ce na zama ɗaya daga cikin masu dakile cin hanci da rashawa domin shi ya dame ma wannan kasan. Shi sa ni na zaɓi ma in zama ɗan sanda. Ɗan sanda kuma? Ƙwarai kuwa ɗan sanda. Ƙasan nan tana buƙatar masu share mata hawaye saboda matsalar cin hanci da rashawa da kuma rashin tsaro dukkan su suka raunana mana wannan ƙasar tamu. To ni sai ina ganin ya kamata mu matasa mu tsaya tsayin daka mu kawo ƙarshen wannan abun ko da za mu rasa ranmu ne ko yaya ko ba don komai ba domin 'ya'yanmu da jikokinmu su yi rayuwa hankalinsu a kwance kamar yadda dai magabatanmu suka yi a baya. To kai fa Marwan. Ai to ni burina ne na farko. Ina son duk yadda za a yi na kasance ina ɗaya daga cikin top government officials. Ko in zama minista, ko in zama gwamnan babban banki na ƙasa, ko kuma chief accountant na ƙasa. Sannan in gina manyan kamfanoni, sannan in auri kyawawan mata na Larabawa ko na India. Ai mutum na ban mu bige. Ka burge ni wallahi tallahi. Gaskiya ne lalle wannan abincin ya muku daɗi. Saura ke Salma ba mu ji naki ba. Menene burin ki a rayuwa? Ni gaskiya bani da wani buri kamar yadda ƙasata ta taimaka min ni ma in taimaka mata ta ci gaba in zama malamar makaranta. Ta kakkai mikiyar kishin ƙasa. Kada fa ki ƙare rayuwarki kamar malaminmu Comrade Audu ba. Ina so ku sani Malam Audu ko bai mallaki dukiya ba ya mallaki abin da kuɗi ba zai iya siya ba shine mutunci karamci da kuma daraja. Sannan tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba a matsayin wanda ya bada babban gudunmawa a cikin al'umma. Gaskiya ne tutar Najeriya. Lalle kuna buƙatar taken ƙasa. Yar gurguwa, ina za ki je kike dingisa kafa haka lafiya? Ni ce ma yar gurguwa? Maimakon ka ce min ya jiki? Dama na san baka tausayi na baka damu da ni ba. Ya haƙuri yar gurguwa.
ba haka nake nufi ba. Kin gane? Na kira wayanki baya shiga, me ke faruwa ne? Wayana ba caji ne, yanzu ma cajin zan je ku. Okay. Amma me yasa baka damu da ni bane? Wanda mun ke me faru? Ɗazu da muka zauna kowa yake faɗan burukansa. Kana ji Kabir yana yaban budurwarsa amma kai baka sani a ciki ba. Wannan ya nuna bana cikin rayuwarka kenan. Ba haka bane. Abin da yasa ko da ke ga ɗazu muke zaune ban sako ki a cikin wannan hiran ba saboda ke already kina cikin zuciyana kuma shi sirrin masoya na masoya ne. To yanzu me burinka na farko a rayuwa? Gaskiya ke ci. To na biyu fa? Na biyu ke ci. Na uku? Na uku ke ci. To bayan ni fa? Bayan ke burina na hudu in ga na zama ɗan sanda. Amma ke fa? Ni ba ni da wani buri da ya wuce in kasance tare da kai a koda yaushe muna tare muna cikin nishaɗi. Bayan wannan fa? A2. A2 kuma? Kin ga makaranta me zai ƙara mai da ke makaranta kuma Salma? Gaskiya kai dai baka haɗu ba. Wa ya gaya maka A2 makaranta yake magana? To me kike nufi haka? Ka tambaye abokanka. Ka ga tafiya ta? Come here! I said come here! Come on, ku jara hulan ka ne. Sorry sir. Oh, kai kana jira shi na ma magana ne? Ka gyara rigar ka. Kullun ana muku magana, kullun sai an yi muku magana. Sorry sir. Akan ku rika yin dressing ta yadda ya dace. Ku rika yin dressing din da ya kamata, amma ba kwa ji kunnan kashi ne da ku. Ku fara tsallan kwado na ce. Ba za ku fita da gudu ba? Ku fita da gudu na ce. Ku ne ake gani manyan gobe. Yanzu idan ba ku gyara ba, ta ya za a yi 'yan baya su kwaikwayi halayya da ɗabi'u irin naku. To bari ku ji, so 10 za ku yi irin wannan kuskuren. To so 10 za mu hukunta ku don ba za mu gaji da hukunta ku ba. Don mun fahimci cewar kunnen kashi ne da ku. Tuntuni dan Allah ina kika je ne tuntuni nake ta jiran ki. Wallahi abinci na samu mana. Kai, kamar kin san tuntuni ina ta jin yunwa. To ba gashi ba ki ci mana. Ai mutumin nan da ya taimake mu. Sosai fa. Amma mutum ya taimake mu. Matuƙa har ga arziki. A'a, ana ku zo ku zauna gashi. Ba ka ɓawo ku daga wajen sama. Ya cika kuwa? Kulma kuwa. Nagode. Abinci kuka samu ne Suminat? Ina kuka samu wannan abincin haka? Kai Minat, ina ta magana sai cin abincin nan kike yi. Mutumin ki na fara samu ya siya mana. Wani mutumin kenan?
Waye ko da ya wuce shehu hutu? Hadda kaza. Ki to mu ci. Allah ya kiyaye wallahi. Ya da burge ni abinci amma tunda kika ce shi ya siya wallahi ba zan ci. Amma Salma me yasa kike irin wannan? Gayen nan fa yana son ki sai wani jajja mai a jiki. Ya kamata a ce kin kwantar da kai kin ci arziki kin fasha inda yake. Wallahi kwata-kwata ba na san shi saboda yana da girman kan tsiya gaji da kai kuma yana ganin shi dan gida masu kuɗi ni kuma arzikin da suke da shi wallahi baya gabana. Kash. Da a ce ni shehu hutu ya ce na so da tuni na daɗe da accepting. Amma kin san Salma da abin da ke bawan Allah ne yana damun shi don wallahi kullum in muka da shi sai ya gaya. Wallahi in dai ni ne zai ya gama don wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Da hankali na maza na bar hanyar da nake kai ba. Inna lillahi wannan wani irin masifa ne daga mutum ya zauna zai huta wai sai an tashe shi. Ku tashi mu je. Abubuwa suna faruwa a wannan duniyar ba da sani ba. Hey! Hey! Gida yana buɗe baka saboda ce babban yaro ha abokina kaga yarinyar nan mai girman kai tana zuwa wallahi yau sai na kunyata ta akam din nan ta kamun daidai wallahi yayi kaɗan ma kika gani ba ki yar girman kai ba ki je ki faɗa wa duk wanda za ki faɗa wa babu abin da zai faru kuma wallahi tallahi sai na mayar miki da kam ɗin nan tamkar wuta ni ne nan shehu hutu na maliya mai abin ban mamaki 10 da 10 sai ɗan gata wallahi bane wai bane wai bane a karatun farko ni darasi mai tawari ni a tunani na ilimi na zai zama jari na tsaro komai na zata zo kai labari Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari a cikin rayuwata dole sai an ɗauki darasi. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar mako. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban Cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin Cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka
ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, da kuma birnin Kwanni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Douala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Kwanni. Muna da ofis a ƙasar Ghana wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Madudu Kachaki. Atake! Madudu Kachaki. Cigari, Me yake tafa da kai? ina so ne na yi kuɗi. Ina so ne farin jini a wajen mata. Wannan ƙaramin aiki ne. An gama. Za ka samu farin jinin mata. Kuma za ka samu ɗaukaka. Kuma za ka samu maƙudan kuɗi a duniya. Godiya nake Cigari. Ka take! Daga cikin ƙa'idoji da sharaɗoɗi da za ka bi, idan har kana so buƙatar ka tafiya, ka tafi makabarta tsakar dare, kar ka yadda wani ya ganka. Bayan ka shiga makabartar, ka samu sabon kabari na budurwa wacce bata taba aure ba, sai ka tono ta.
ka tono gawar sai ka ɗauki wannan ruwan magani da na baka da cikin gala sai ka wanke fuskarka da shi. Sannan sai ka sadu da ita. Bayan ka gama sai ka yanki lakafaninta sai ka kawo min shi da shi zan yi magani. Amma fa ka tabbatar ba wanda ya ganka. Ka take ma dundun ka take. Ka take ma dundun ka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ƙololuwar rashin imani. Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatunta na don canza gidata. Music Studio. Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata zan kai labari, Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari, a cikin rayuwata dole sai an ɗauki darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka, rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka, na sani daga mai haƙuri zai girba abin da ya shuka, a sannu har wata rana a yi masa barka, ba Allah ba wane ne zai baka ya ninka, tun farkon rayuwata har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi, ya gama mini komai na roƙe shi, na samu abin da na so domin shi, sannan na ɗauke darasi a rayuwar marasa kishi, ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ƴar uwar mace, rayuwar wata mace, ki zama mai hankali ƴan uwata kar ki haukace, duba sana'a ake yayi yanzu ba ce kuce, mai da hankali wata ranke uwar yara ce, duba halin da mata ke shiga wannan lokaci, baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki. Ko a cikin siyasar da akwai darasi, ko a cikin siyasar maduba da akwai darasi, wasu 'yan siyasar mu ba sa kishin mai zamu ci zamu sha, su burinsu zaɓe ya zo, ko a wannan akwai darasi.